me da ni ana ta cewa ina batanci, ban san batancin ba. A fara nuna batancin tuku. Da ni duk abin da nake faɗa, batancin nan ba ni nake faɗarsa ba, korewa nake. A littafai yake. Kukan ku shaidu ne za ku ga sunan shirgi gefe da gefe kan teburina. Ina kwashe wasu ina sauko da ba kalma ɗaya tawa kuma yau da abin nan rufe yake ma nake fito da shi sai a ce to ai an ji gaske ne amma mutane ba su san shi ba kake fito da shi. A abin nan kowa ya sani. Tashoshi ne aka buɗe fa na duniya ake ta yaɗa al'amarin nan kuma suke mana illa a musulunci. Suka jawo mana mulhidai artist, suka jawo mana masu ridda, suka jawo shakku a waɗanda ba su bar addinin ba da raunin yaɗuwarsa. Al'amarin da ya sa a matsayina na mai kishin wannan addini, mai kishin wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na tashi nake iyayi na rushe waɗannan bama-bamai kafin su fashe a zare kunamarsu. Nake zazzare kunaman nan. Jama'a hadisi kaza. Yanzu ku kalli wannan hadisin da yake nan. Wannan hadisi jama'a. Irin hadisan da suka tare kenan da a karatu na ce zan bijirarren juma'a. Suka yi ƙoƙarin tarewa kar a bar juma'a ta yi. Idan ka karanta wannan hadisi, kaga irin sigar yadda aka ruwaitar da shi. Waƙi a tsakanin al'imamul Husaini da ma'aikin Allah gashi a cikin ɗabarani. Yana hawa, yana soka a farjinsa a cibin ma'aiki, ya kwarara fitsari za a ɗauke shi ce a bashi. Sai ka ce abu ne na yaro. In kana son ka gane illa suke nufi siyo ma'aiki da riwayar, kun ga wannan tana juz'i na 24. To ga na uku ku koma, in kuka buɗe shafi na 51 za ku ga sun fito da abin nan illa ta ma'aiki suke nufin yi. Cewa ma'aiki yana buɗe cinyar al-Husaini yana tsotsar gabansa. Ga sha nan hadisi na 2685. Kuma in kuka koma cikin majma'uz zawaid za ku gani hadisi ne sahihi. Ta annabi yana buɗe cinyoyin al-Imam al-Husaini yana tsotsar gabansa. Ya ta nan. Yanzu ni ne mai laifi dan na kora wannan da kafirai suke fito suna fasawa, ko wanda ya rubuta da wanda ya inganta? To shine abin da yake faruwa. Ni inda abin da nake yi bai wuce ban musa abin, ba ni na rubuta ba, gashi a rubuce kuma suna nan da yawa. Yanzu ka buɗe wannan a ɗabaranin nan, ba kuma shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Ku kalli wannan a ɗabaranin nan, ku ɗau hotonsa. Shi kuma wani hadisin abin da yake faɗa, wani sahabi ya ce da annabi ƙasbi ya dame ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matso yi tsirara. Gashi nan dai zuwa ƙarshe ba shi da daɗi, ba shi da daɗi. Saboda haka a gaskiyar magana, ni a gani na su yanzu suke a bar ma'aiki da waɗannan ƙarairayi da aka yi. Kuma wanda waƙi'i ni kuma abin da nake gani shine a wanki janabin ma'aiki, a hana kafirai damar hari kansu alfarmarsa. Subhanallah. Dole duk mai hankali da nutsuwa in ya saurari wa'annan hadisai karanta su tsigar jikinsa su tashi ta yace ake nasabtawa ma'aikin Allah wannan alfasha. To amma ko menene matsayin wannan hadisan a gurin malaman izala wa'anda suka kai ƙara ta Dr. Abdul Jabbar gurin gwamnati akan cewa yana taɓa mutuncin ma'aikin Allah? Mallam Abdul Wahab Abdullah, bismillah, faɗa mana me matsayin wannan hadisan a gurinku. Shi su zo su doko sirar manzan Allah, suna gan sun wajja musulunci ba za su yi ba. Tarihin kuma na Tabari, akwai tarihi na Tabari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha doko a jisan da kare ake ma manzan Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa ya rawaito wani hadisi wai manzan Allah ya subbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzan Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzan Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa don an sumbance ko an ji yaro ne me illa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga duk masu hankali da tunani, shin me makomar wannan mutum, menene matsayinsa a gurinku? Idan kafirai ne suka dauka suka yi katun din ma'aikin Allah, za mu ihu mu ce sun taba shi. Gashi da sunan an rawaito musu suna iya keta alfarma annabi ta kan nasabta masa wannan kazantar.
sai mun ji daga gare ku.